26 ga watan Nuwamba 2008, Mumbai. Karfe 9:44 na dare. Wasu mutane biyu da ba a san ko suwaye ba sun bujiro zuwa tashar Chhatrapati yayin da suka fara harbi. Har na tsawon yini 3 da dare 3, an durƙusar da birnin Mumbai har zuwa ƙasa. Yayin da 'yan ta'adda 10 waɗanda suka samu horo daga Lashkar-e-Taiba suka aiwatar da farmaki mafi muni akan doron ƙasar India, yayin da suka mai da birnin Mumbai zuwa filin yaƙi. Duk wanda kuka gani ku harbe shi, lallai dole mu sa tsoro a zukatan makiyanmu, ta yadda a ƙarshen wannan al'amari gaba ɗaya duniya za ta razana. A ƙarshen wannan farmaki, mutane sama da 160 ne suka rasa rayukansu. A jikin wasu gawawakin an ga alamu an gana musu azaba kafin a kashe su. Bayan shekaru 7 an toshe ramukan alburusai da suke jikin banguna. Gilasan tagogin da suka farfashe duk an maida su. Amma raunukan da aka yi ga zukatanmu suna nan ɗanye shar, domin mutanen da suka shirya wannan farmaki suka tabbatar da shi, sannan suka raunata alfaharinmu suna can suna bacci cikin kwanciyar hankali da farin ciki yayin da suka yi nesa wa komar India. Shekara ta 2015. Chicago a ƙasar America. Haba! Me matsalar ka ne malam? Sa'insa na tuki hakan ya yi sanadin an turo wani mutum daga saman gada zuwa cikin ruwa mai gangara. Abin ban mamaki shine har yanzu 'yan sanda ba su samu wannan mutumi ba. A sannu za mu ga yadda hakan za ta shafi zaman kotu da ake yi da wanda ake ganin shi ya tura shi. Na gode mai shari'a. Kara mai lamba 06 Chafa 505 jihar Illinois ke karar Jude Rosario. Hukunci. Idan na ce ku tsaya sai ku tsaya ku juya ku fuskanci teburi. Ku tsaya. Mu tawagar alƙalai mun kama wanda ake tuhuma. Leban sama, na ƙasa, daga harshe. Da laifi. Juya!
watanni 6 baya. Ga fasfo ɗinka nan, ga katinka na shiya, ga katinka na zaɓe, sai kuma wannan sabo ne, katin adab, ga waya nan, sannan kuma wannan kuɗi ne. Ka dai rike komi. Zan shiga ta cirai sannan zan hau doguwar mota zuwa Lakinpur. Zan zauna a Lakinpur na tsawon wata 2, sai in hau jirgin kasan je Uri. Da zarar na isa can sai in kunna wannan waya, daga nan kuma za a bani sauran umarni. Sai kuma me? Kuma banda soyayya da budurwar India. Da kyau yaro, je ka. Yawa to ya kai. Musa Hamid mazaunin Kwaita da ke kasar Pakistan, mahaifiyarsa ta rasu lokacin yana da shekara 8. Ba tarihin ahalinsa da ke bukata ba, ke kaga gundarin magana. Bayan an matsa shi ya bayar da masaniya akan cewa kungiyar Lakshari Taiba tana shirin sake kawo farmaki. A ina? Shi ma bai san wannan ba. Ya sani, ku ci gaba da matsarsa. Yalla bai mun gana masa azaba iya azaba. Na tabbatar inda da gaskiya sani da ya gaya mana. Yalla bai. Yalla bai ko da mun samu nasarar tare wannan farmaki. Ta ya za mu tare na gaba? Waye wannan? Samid Mishra, sabon mai taimakawa daga hukumar NTRO, na yi maka batun samayi. Yalla bai za su sake kawo mana farmaki. Ba za su daina ba kuma. Haka za su ci gaba da yi, ba za su daina ba har sai sun ga cewa sun cimma galabarsu a kanmu. Domin koda sono ne za su yi ta kawo mana farmaki. Ba ma taɓa yin komi. Karkari sai dai mu dakatar da wasan cricket. Yalla bai yana da wata shawara. Kuma ta wannan hanyar za mu dakatar da su gaba ɗaya. San ba za mu iya haka ba. Yalla bai inda Amerika za ta iya, muwa mai zai hana mu iya. A gwamnati babu wanda zai yarda ya rataba hannu a yi wannan al'amari. Amma yalla bai ai ba sai an gaya gwamnati ba. Kai wai ina ka samu wannan mahaukacin yaron ne? Me zai hana yan labai? Saboda mu ba Amerika ba ne. Roy, wai so kake ka tada wani yakin ne ko yaya? Wannan farmakin ma da sun samu nasarar kawo mana, dole da sai an je yakin. Kai ma yanzu kenan ka fara magana kamar waɗancan shashashin? Masu hawa Facebook suna ihwa-ihwan cewa kawai mu je yaƙi, kawai mu je yaƙi. San ba za mu sa rayukan miliyoyin mutane a hatsari ba don mu ɗau fansar ɗaruruwa. Yalla bai na roƙe ka kai magana da Prime Minister. Wannan zaman namu ya zo ƙarshe. Mai da ni can ofis. Duk wani abu da za mu tattauna a ofishin nan kada wani ya maimaita shiga abokin aikinsa, mahaifinsa, matarsa, 'yar uwarsa, aminansa, kai hatta ma karansa kada ya ji labari. Kun fahimce ni? Eh labai. To mu kafta. Yalla bai. Wannan ba harkar kasada ce. Da wuya tawaga da za a tura wani ya dawo a raye. Ba tawaga za a tura ba. Ni ma abin da nake tunani kenan labai. Da kai wani ne wanda kake tunani a ranka? Dole wani mara hankali za mu samu. An yi sawoyi 3 kuwa? Kwarai kuwa. Yalla bai. Wannan rukunin 97 ne. Yana rayuwa ne tare da iyayensa. Ina. Baka turo min kundin yankin arewa ba. A'a. Hallau ma na tura bukatar jami'in soja. Wannan ma ba zai ba. Da Allah kai sauri, ka dauki lokaci da yawa. Wannan ya fice sosai, zai dau hankali da yawa ba gaira ba dalili. Wai so nawa ne kake so in dinga tuna maka? A'a. Ka turo min waɗannan kundin da kin sirrin da sauri dan Allah. Wannan kuma Satyajit Bagga. Ka turo kundin da kin jami'an sirri. Lallai na samu zuwa gobe. Wannan ma bai ba. Ga waɗannan zaɓin 3 zuwa 4. Wannan ya tsufa da yawa. Gaskiya fa mun dade sosai. Mun kusa kuwa? Ina ga ta nan ne. Wani adireshin san babu shi. Duka shafuffukan babu wasu bayanai a ciki fa. To yanzu me kake so ne da wannan? Ba ka yi aikin ka ba. Kai wannan ma ya tsufa sosai. Yalla bai wannan baya da fasfo, baya da lasisin tuki, sannan baya da katin dan kasa. Baya Facebook, baya Twitter. Yalla bai takarda ma ba kundin sa. Kamar dai wani fatalwa yalla bai. Waye shi? Yalla bai nace fatalwa. Ina nufin shi waye?
Oh, yallaɓai wani bayani guda ɗaya ne kawai akan shi a yanar gizo-gizo. Tsohon bayani ne kuma ko hoto ma babu. Yallaɓai ba don 'yar wannan matsala ba sai in ce shine fi dacewa. 'Yar matsala? Ai wannan babbar matsala ce. Amma yallaɓai a gani na hakan shine yasa ya dace 100% da aikin nan. Yallaɓai ka yarda da batuna. Wannan shine jami'in mu. Daniel Khan! Halo yallaɓai ya ƙi amincewa fa. Kamar ya ƙi amincewa, ban tura ko waje mai nisa haka da ke ce muku ku kama hanya ku dawo ba. To yallaɓai za mu sake jarabawa. Za mu biya ka ko nawa kake bukata. Me kuma zan yi da kuɗin ku? Ina amfanin baɗi barai. Bana muradin na zama wanda ya fi kowa kuɗi a cikin makabarta. Da Allah kar ku ɓata min lokaci. Bana buƙatar kuɗin ku. To kima fa. An kore ka daga aikin soja bayan an raba ka da duk wata kima. Ya kake gani idan aka baka damar dawo da kimar ka wacce ka rasa? Yalla bai yanzu fa ya fito gege da gege nuna mana ba zai yi ba. Me ya ce wai? To yalla bai yanzu me abin yi? Shikenan ba komai ina zuwa. To yalla bai. Wai wani shashasha ne ya bayar da wannan shawarar? Idan na ce ka bani yara guda 10 sannan su zama jahilai yan zaune gari banza da waɗannan kaɗai zan yi haɗa tashinar da za ta ɗaga wa gaba ɗaya ƙasa hankali da ba hakan ba shi ma zaka ce shashanci ne tabbas da haka zaka ce labai amma kaga ai an aiwatar da hakan in dai har jahilai 10 za su iya yin haka to mu me yasa ba za mu iya ba? Su jahilai ne ba ni ba. Mahaifinka Kanal Usman Khan tun yaushe ne rabon da ku yi magana da shi? Kai tunani farin cikin da zai yi idan ya sake ganin ka a rundunar sojan India. Idan har kai wannan aikin to da ya maka alkawarin cewa za a mai da kai aikin soja cikin karramawa, kana a mai da kai matsayin da kake kafin a cire ka. Za su ci gaba da kashe mana al'umma. In dai aka ce haka ba za a daɗe ba kasashen mu za su fara yaƙi. To ai wannan abin da kuke so a yin shi ma yaƙin zai janyo. Ba zai janyo ba. Idan har aka samu to su tai kamar hatsari ne. Su fa ba shashashu bane. Ba za a jima ba za su gane hannunmu ne dumu-dumu a ciki. Ni tabbas ina so san cewa mu ne muka yi. Abin da ba na so shine su samu hujjar da za su tuhume mu da ita. A idan sauran duniya ya kasance hatsari ne ya afku. Kaga Daniel mu fa ba za mu farmaki al'ummar kasar Pakistan bane. Kawai so muke maga bayan wa'ansu 'yan ta'adda. A shekaru 10 da suka wuce, 'yan Pakistan 50,000 ne suka rasa rayukansu. A zub da jini irin wannan. Dole mu ɗau fansar 26 ga watan 11. Saboda haka da zarar ƙungiyar lashkar ta fahimci sakamakon kai mana farmaki, nan gaba idan suke tunanin kai mana za su sake tunani. To amma me yasa sai ni? Zan gaya maka gaskiya Daniel. Ga irin duniya kai baka. Ta yadda in kai tafiya wata 2 wata 3 baka nan, babu wanda zai gane. Sannan ma idan ban dawo ba, haka ma ba wanda zai gane komi ba. Ni da kai mun san cewa wannan aiki ne mai wahala, kuma mun san cewa ba za ka samu lambar yabo a kai ba, haka zalika ba za a buga hotonka a jarida ba, domin babu wani wanda zai san me ka je ka aikata. Saboda wannan aikin gaba ɗayansa babu shi. Fasfuna, tikitai, waya, da wannan wayar kaɗai za ka yi kira, domin zaren sadarwar ta zai bi ta wata ƙasar da bata ci gaba bane kafin ya zo wajenmu. Abinda ma ya fi kawai karka kira mu, domin ban ma san ka ba. Kudi, katina, mabudan akwati. Sannan tikitin wasan gobe za ku haɗu da nawa a can. Mutum 30,000 ne a nan. Idan har yana nan wajen kwana 2 gare mu domin mu samo shi. Ke ce Nawaz? Kashi 10 cikin 100 na kujerun da suke nan na bangaren masu shan taba ne. Yana shan taba sosai. Na fi ganin cewa yana nan bangaren. Me yasa kake so na gano shi?
Hukumar Ro tana shirya sabon kundi na mutanen da ke da hannu a farmakin Mumbai. Kamar yadda kika sani, hoto guda ɗaya ne akwai na wannan mutumi, kuma hoton ma tsoho ne. Shi ne wancan? A'a. Kin san fuskarsa ko yadda ya kamata? Ai ba wanda zai ce ma ya sani. Ni ma so ɗayan taɓa ganin sa. Bayan wannan lokacin ya ji an sauya masa fuska. To kenan wa muke nema? Kar ka dawo. A bisa rahoton fikira da muka samu, fuskar bata canza sosai ba. Tsaya! Dakata! Ya dai, me faru? Menene? Zola yana ta nan kusa. Koyaushe kafin ya sha taba sai ya karya rariyarta. Me yake yi? Ki tashi mana da Allah. Duk yadda aka yi akwai rariyoyi irin wannan a cikin Kinga, matukar kusa ki shara. fito. Dan dai kawai na Da gani. Allah, ina da aikin da zan yi ne fa. Wai me take yi ne wannan? Ni na kasa ganewa. Wai, me kike yi ne wai? Da Allah, ko zaki? Jama'a! Me kike yi a London? Za mu iya mai da hankali akan abin da ya haɗa mu? Ni mai ba da shawara ce ta fannin tsaro ga kungiyar Dark Water, kamfanin 'yan kasuwa ne. Na kai kayan bukatu da ba da tsaro da kuma ba da horo a wajajen da ake yaƙi. Gawa. Ga waɗanda za su iya biyan farashinmu. Me alaƙa ki da hukumar Ro? Me yasa ke taimako na? Fan 10,000. Idan na nuno shi, shikenan na ci kuɗin. Fan 10,000. Kenan za ki iya saya min abin sha. Ina ga shi ne wancan. Keke da can. Bari mu je. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan jarabawa ce ga mutanenmu. Na yi farin ciki a bisa taimakawar ku. Tabbas shi ne. To amma na ga ai baki masa kyakkyawan kallo ba. Wato, muryarsa. Salon gaisuwarsa da muryarsa yadda na sani ne. Ɗaya daga cikin jami'anmu ne kada ta taɓa ganin wannan mutumi.
Nawaz Mystery, wanda a lokacin tana aiki na da Medicine International. A wancan lokacin mutum 75,000 ne suka rasa rayukansu yayin da miliyoyi suka samu munanan raunuka. A shekarar 2005 a Kashmir da Pakistan ta mamaye. Ma'aikatan agajin lafiya daga dukkanin faɗin duniya sun nufi wajen. Saboda a lokacin gwamnatin Pakistan kai tsaye take bada izinin shiga kasar. A lokacin ita ma Nawaz ta je. Wannan ne kare hoton da muke da, wanda shi ke kan takaddarsa na neman izinin shiga kasar India, yayin da ya shigo a matsayin masoyin wasan cricket. Amma bayan wannan lokacin kuma sai ya sauya fuskarsa. Lallai ya kamata mu samu tabbaci akan cewa shine wannan. To yanzu abin da za a yi ke ki bi shi. Idan har ya dawo, ki kira ni a waya. Ina za ka je? So nake samu tabbacin ko shine. Ina zuwa. Sajid Bid, babban mai bada horon soja na Lashkar. Sajid Majid, Sajid Bill, Kawu Bill, Abubara, duka inkiyoyinsa ne. Fasfuna 26 gare shi. Duk yan tadan da suka farmake mu ranar 26 ga watan 11 shine ya ba su horo. Shi ya tsara yadda za a kai farmakin yayin da ya bada umarni ga yan ta'addan Karachi. Yayin da yake kallon komi da muke nunawa a tashoshin labaranmu lokacin da abin ke faruwa. Ku sashi ya tsaya a ɗaya gefen kofar. So nake alburushin ya fasa kansa. Kai harbi yanzu. Kai abin da na ce maka kai. Me faru? Gashi yana dawowa. Ka tabbatar da cewa shi din ne? Hello? Hello? A'a. Dole sai kin matsa kusa da shi kin tabbatar. Kai hauka ne? Na ce maka na tabbatar shi ne. Kin tabbatar 100%? Eh kusan haka. Ba mun biya ki fan 10,000 bane don ki kusan tabbatarwa ba. Ina so ki tabbatar ne 100%. Me kake so na yi? Tambaye shi zaki. Ki ce baki a ramajasta. Na ce ba? Na ce ba? Yawwa malam. Kana da makastar Allah? Na gode.
mutumin da yarinya fa. Suwa kake magana akai? Yanzu suka fito daga wata koriyar Volkswagen. Wai me kake magana akai ne? Yanzu nan suka shiga ciki. Ki fito da su yanzu nan. Me yasa? Rayuwarsu tana cikin hadari, ki sauri ki fito da tsohon nan da yarsa. Na ce ba, yalla bai, mota ko da Volkswagen ta kace? Lafiya. Alam din motar ne yake ta kara. Kara? Kai sauri ka zo ka gani. Suna ina? Wanda yake faruwa ne? Ina suke su biyu? Suna hanyar sakowa. Shirin ka tunda ka kashe shi ne. Na san tunda ka shiga gidan ka riga ka tabbatar da cewa Sajid ne. To amma me yasa ka ce in tambaye makasta? A duk lokacin da mai matsanancin shan taba ya ga wani yana shan taba, haka yana taya masa da sha'awar ya ga cewa ya sha. Saboda ina so ne ya shiga gida da kunnannen sigara a hannunsa. Aiki na anan shine na nuna maka shi. Me yasa zaka janyo hannuna a cikin wannan kisan kai? Kisan kai? Ke kin san mutane nawa ya kashe? Shekara shida kenan muna neman sa. Damar kashe shi ɗaya tak da samu kuma ba na so ne wasa da ita ko da me hakan zai jawo. Ba dai ta hanyar jawo min ba. Ba haka nake aiki na ba. Yalla bai. Wannan babban fashewar abu da ya faru a wannan ginin da yake bayana, an samu rahoton ya kashe mutane biyu. 'Yan sandan London sun ce yoyon gas ne ya jawo wannan fashewar. Kansilan wannan unguwa ya kara da cewa ɗaya daga cikin waɗannan mutane ɗan kasuwa ne daga Pakistan mai suna Abid Ansari. Wasu kuma sun ce ana kiransa Abu Bara. Wannan abu da ya faru ya firgita mutanen wannan unguwa. Wannan su da muka tattauna da su sun ce marigayi Ansari mutum ne wanda baya shiga cikin jama'a. Kara mai lamba 06 Chafa 505 tsakanin jihar Illinois da Jude Rosario. Mu ijma'in alkalai mun samu wanda ake zargi da laifin kashe Matthew Brody, kisan mataki na 2. David Coleman Headley, mutum mafi muhimmanci ga kungiyar Lashkar, shine mai alhakin tsara farmakin Mumbai. Mahaifiyarsa Baturiya, babansa ba Pakistani. Sunansa Dawud Gilani, amma a shekara ta 2006 ya mai da sunansa David Coleman Headley yayin da ya yi fasfo ɗin ƙasar America. Saboda sunan turawa da yake da shi ya samu sauƙin shigowa ƙasar India, kuma ya iya yaren India sosai, amma ko da yaushe cewa yake yi shi ba Amurke ne. Headley ya binciko inda za a kai farmaki a India, yayin da ya hada da lambobin ma'aunin wajaje ya tuntuɓi wasu. Bayan kowace ziyararsa, Pakistan yake zuwa inda yake nuna wa Lashkar abubuwan da ya nada. Wajaje ta inda 'yan ta'adda za su iya shigowa cikin sauƙi, su kawo farmaki, sannan su koma idan da buƙatar hakan. A shekara ta 2009 an kama Headley a tashar jirgin sama ta Chicago, amma sai kuma America ta miko shi ga kasar India. Yanzu haka yana magarkama a Chicago bayan an yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 35.
Barka. Wancan jami'in ya gaya min cewa kai ma ba indiya ne. Jivesh sunana. Ya aka yi ka zo nan? Ina nufin me kai? Kisan kai. Ka san wancan ba? Mara mutunci tsinan ne. Ji nake kamar in yago zuciyarsa. Kai sauri ka gama da abincinka domin a yau za su rarraba mana dukkan aikin da za mu yi na sati. Nawa ake biya a nan idan mutum ya yi aiki? Ya danganta da irin aikin. Nawa ake biya a aikin da ya fi kowanne? Komi daidai. Komi daidai, a kashe wuta. Na gaba. Dala nawa ne batirin makaftar MD3? Dala 90. Na gaba. Kai ba indiya ne? Eh. Me ya shigo da kenan? Kisan kai. Kai kuma me shigo da kai? Komi daidai. Idanuwan isa kamar na mage duk lokacin da na gan shi ji nake jini na yana hawa sabar haushi. Na gode Allah cewa za su ɗauke shi daga nan wajen, ba don haka ba da zan yi abin da ka yi kisan kai. Ina za su kai shi? Jihar Texas zuwa magarkama mai babban tsaro. Hello? Ya da 'yan mata? Jude ke magana. Waye wannan? Wancan lokacin ba mu samu mun yi salama ba bayan an gama wasan cricket. Ki haƙuri. Na kasa samun layin wayan gidana ne daga nan. Kin san yadda abin yake da wahala sosai. Kuma bana da wasu abokanai shine na ce barin kira ki. Me kake so? Dala 100 nake so. Yanzu dan Allah, za ki iya turo min ta yanar gizo-gizo dan Allah? Ki shigar da adireshin yanar gizo-gizon. jp.com wajen turawa Illinois, Chicago. Lambar sako 24686. Hello? Ni bana da kuɗi. Okay. Habake kuwa.
24686 an yi maka aikin kuɗi. Gare ni? Dala 200 sa hannu a nan. A halinka ne suka turo ma kuɗi. Da kyau. Ya yi kyau. Na gode. Yan gidan kurkuku, ku fito daga hannaye. Koma ciki. Daga hannaye. A nan wajen ka sayi wannan? Ina takardar shaidan siya. Ya shirin yake? Succinyl choline. Saksi me kace? Succinyl choline sinadari ne mai saurin tasiri wajen kashe karkon jijiyoyin jiki. Shine guba mafi dacewa domin baya barin wata alama. Kuma kaɗan yana bada cikakken tasiri. Kuma ba sai an haɗiya ba yake aiki. Da zarar ya taɓa harshe shikenan aikinsa ya kama. Ƙungiyar sirrin Yahudawa mai suna Mossad da ita suka yi amfani suka kashe Mahmud Almamu a Dubai. In banda na'urar ɗaukan hoto ta ɗauke su, ba wanda zai ci ga sanadiyar mutuwar mutumin. Cikin minti ɗaya kacar gaba ɗaya jijiyoyin jiki suke bi duk su ɗaɗɗaure ta yadda ba za ka iya numfashi ba har na tsawon kusan minti 5. Yayin da kuma mutum ya rasa iska sai mutuwa. Komi daidai. Jama'a! Heli ya mutu! Zuciyarsa ce ta buga. Tushen rahotanninmu sun sanar da mu cewa David Headley ya mutu a jiya a kurkuku Chicago. Rundunar 'yan sandan Chicago ba su fitar da wani rahoto ba har zuwa yanzu. 86 an kawo ma ziyara. Na zo da kyakkyawan labari. An samu Matthew Brody. An samo shi? An same shi ashe ya fita daga ruwan ne kafin yan agaji su isa wajen. To yanzu saura me? Ka zama sakakke. Zuwa gobe za ka bar nan wajen.
ƙasar Ingila. Babban ofishin hukumar Pakistan na Ingila, me zan iya maka? Sunana Daniel Khan ne. Ina so ne magana da babban kwamishina. Zan iya sanin me yasa kake son magana da shi? Masaniya gare ni akan mutuwar Sajid Mir. Babban kwamishina Shiryar Beg ke magana. Mutuwar Sajid Mir ba hatsari bane. Kungiyar Roce ta kashe shi. Ina so ne na miki godiya. Bana buƙatar godiyarka. Ni kawai ina so in sani me ka shigar da ni haka. Me kake so? So nake na ɗaukan sa akan korar karin da aka min daga rundunar soja. Me yasa kake gaya min duk wannan? So nake na haɗu da shugaban Lashkar a Pakistan. Idan har ka gaya musu cewa India ce ta kashe Sajid Mir, to me amfanin shirya abin yayi kama da iftila'i? Zai nuna hujjar da ka bashi wa duniya sannan ya kai kasar India kara. Shekara 6 aka samu Pakistan tana gaya wa duniya cewa ba taɓa yin wani mutum mai suna Sajid Mir ba. To inda haka ne ta ya za a yi? A ce an kashe mutumin da babu shi. To shi babban kwamishinan me yace? Shashashan banza dan koran kungiyar Lashkar kame da ni kome. Ni babban kwamishina ne na Pakistan ba wai wakilin Lashkar bane ni. Kada ka sake kiran mu a waya. Me yasa kika rabu da kungiyar Raw? Me amfanin wannan tattaunawar? So ni na tafi. Ina zaki je? Beirut. Me yasa zaki je Beirut kuma? Kai ka cika tambaya da yawa. A bisa tsarin aikinmu muna karɓan kuɗi kafin mu ba da wata masaniya. To shikenan. Ai ko ba komai zan biya kuɗin shayinki. Muna ba da tsaro da kai kayan bukatu ga sansanin 'yan gudun hijira na Siriya. Siriya? To ai wasu daga cikin sojojin Lashkar ma suna cikin wannan yakin. Gaskiya wannan masaniyar ta fi ƙarfin kofin shayi ɗaya. Fatan alheri. Ofishin hukumar Pakistan na Ingila, me zan iya maka? Daniel Khan ne ke magana. Oh, to shikenan, ɗan rike. Yalla bai Daniel Khan ne ya sake kira. Ki ce masa bana nan. Kai haƙuri, babban kwamishina baya ofis a yanzu, mun gode. Shin kin san yaushe? Hello? Daniel Khan. Na'am. Me ka sani akan Sajid Mir? Mutuwar Sajid Mir ba hatsari bace. Kashe shi akai. Ta yaya aka yi kasancewa Sajid Mir ya mutu? To shikenan ba haka ba Abin Ansari ko Sajid Majid ko Abu Bara tabbas ɗaya daga cikin su ya mutu. Ina da hujja kan cewa mutumin da ya mutu a wancan ɗakin yana amfani da duk waɗannan inkiyoyi. Kuna so ku gani? Me yasa kake kira mu daga London? Ko dai kai hamago ne ko kuma ka ɗauke ni hamagon. Ni fa tsohon sojan rundunar Indiya ne. Ta yaya za a yi na yi muku waya daga Indiya? To ka ba mu lambar ka. A'a ni ne zan kira ku. Ku bani lambar ku. Don rubuta. Ya kace gani Firoz? Yalla bai kwata-kwata ni ban yarda da wannan mutumin ba. To amma ta yaya ne aka yi ya san cewa mutumin da ya mutu a wannan fashewa shine Sajid Mir? Wace hujja ce zai iya kasancewa yana da ita? Yalla bai Haidar, ina ganin wannan wata kullalliya ce. To amma fa gaskiya yake faɗa zai yi matukar yi mana amfani. Ka binciko ƙarin bayani a kansa. Me kake so daga gare mu? So nake na zo Pakistan. Ina so na haɗu da shugaban ƙungiyar Lashkar, Haris Said ko Sabawuddin Umvi. Ba zai yi ka zo Pakistan ba. Muna da jami'an mu a nan London. Ku haɗu da su ka gwada musu hujjar ka. Ba da jami'an ku nake son haɗuwa ba. Da shugabannin Lashkar nake son haɗuwa. Za ka iya zuwa Afghanistan? Ina. Akwai jami'an Indiya da yawa a can. Kuma za su iya gane ni. Don ne haka ne ba abin da za mu iya yi. Akwai waje ɗaya. Siriya. A can ai akwai 'yan Lashkar. Ka sake kira nan da minti 5. Yallaɓe Siriya? Nan ne fi dacewa. A can ne akwai tarin mutanen Lashkar da kuma namu. Idan har da gaske ke daga can sai a kawo shi Pakistan. Idan kuma ƙarya yake sai ya zama gawa. Kaga a Siriya ba wanda zai gane. Gaje Siriya.
idan kana da wayo zaka iya haduwa da mutanen lashkar. To amma Halo? Me? Zan je Syria. Kai hauka ne ko me? Sansanin yaƙi ne. Ina so ne na haɗu da 'yan ƙungiyar lashkar. Je ka? Kowane ɗan ikirarin jihadi Syria ke zuwa domin neman shahada. Kai ma sai ka bi sahu. Shiga kai tsaye ba a tambayan biza bare fasfo. To amma ai ke ce kika san inda zan samu 'yan lashkar ɗin. Domin idan na ce zan neme su da kaina zan ɓata lokaci da yawa. Kuma yana da karancin lokaci. Daniel ni ban san inda mutanen Lashkar suke ba. Mu kawai tallafawa 'yan gudun hijira. Haba Nawaz. Mu a zahirance mun san me kungiyar Darkwater take yi. Batun sansanin 'yan gudun hijira kawai rufa ce. America tana kai makamai wa 'yan ta'adda. A can Syria ta hanyar amfani da kungiyar Darkwater ne. Kuma daga cikin waɗanda ake kaiwa makamai har da Lashkar din ma. Saboda haka lalle ba makawa kin san inda suke. Wai kai me yasa kullum kawai sai dai ka ta'addaba ta? To shi kenan. Da alamu ISI sun isar da bayanin ga kungiyar Lashkar. Yankin Syria da ke hannun 'yan tawaye wato Gudasiya. Mun san cewa kai jami'in ruwa ne. Ni ba jami'in ruwa ba ne. Yana bai kure shi, bai ce komi ba, ga abin ne ba mu. A ina ka samu waɗannan? Ina da hanyoyi na labai. Inda har zan iya samu waɗannan, to kai tunanin me zai mu wahala samuwa. Gaya min ina ka samu? Ni kawai dama nake nema na ɗaukan sa akan jin zarbar da aka yi. Kayan aikin sojoji, filayen tashin jirage, duka masaniyar ciki ina da ita. Duka tsaunukan sadarwar yaƙi ya rusa su. Samun hanyar sadarwa yana da wahala. Shikenan. Ina isa Salahuddin zan aika wannan. Idan har ba ku kai na Pakistan ba, ku yarda da magana ta, za ku kasance masu dana sani. Shugabanninmu na Pakistan su za su yanke wa zai dana sani tsakanin mu ko kai. Ku ci gaba da tsare shi a nan har sai lokacin da na yi magana da su. To yana bai. Alam, ka bi su ka sanar da ni inda suka yi. Da alamu
faɗa ne ya sake barkewa. Kutumeles, mu hanzarta. Halo? Yana mai gure shi, yanzu ya zami da shi. Bai maza ku fita daga wajen yanzu. Mun fita yana mai, yana mai ta wani hanyar zai mana wahala. Me kuma kuka yi haka? Daniel, dakarun gwamnati fa suna isowa. Shiri na yana tafiya yadda ya kamata. Amma yanzu kun bata mun komi. Yanzu lallai akwai wata matsala. Me sauri mu fita daga wannan yankin. Maza mu je sauri. To, yana kusa. Ya hagu. In dai ba mu samu wannan mutumin ba, suna shigage. Haka zalika idan sojojin Siriya su kama mu, za su ɗauka mu 'yan tawaye ne su harbe mu. Duka mun zama shegaggu. Shiga dama. Halo, ya baka tura ɗaukar ba har yanzu. Sojojin Siriya! Karki da. Yalla bai ni tsarukan sadarwa ne sun yi ƙasa. Ina ta kokarin turowa amma ɗaukar ta ki zuwa. Me yake faruwa? Wani ne ke harba mu yalla bai? Wai, ni ma ban sani ba ganewa zai yi wahala. Kai sauri ka turo wannan daukar. Yalla bai har yanzu ban samu hanyar sadarwa ba. Kai tashi, me ke ban? Turuwa yanzu. Lalle ka gano waye wannan Daniel Kannin. Za mu gwada waɗancan tsinanin cewa mu ma mun iya buga wannan wasan.
Rajat Sampat ya mutu a fashewar gas. Sakin da Sajid Mir ya mutu. Ba zai yiwu a ce haka kawai abin ya kasance haka ba. Da yadda aka yi sun sani yallaɓai. Yallaɓai wannan abu duk sakamakon abin da ya faru a Siriya ne. Tabbi. Shin akwai alaka tsakanin waɗannan mutuwa guda biyu? Malam Singh, ai alaka ce wacce take a bayyane. Wancan fashewar gas ne, wannan ma fashewar gas ne. Mutuwar Rajat Sampat kisa ce ta ɗaukar fansa. Kenan kana so ka ce gwamnatin India tana da hannu wajen kashe jami'in ISI? Roy, ka ba da umarnin a kashe Sajid Mir ne? Yallaɓai. Ai san babu batun cewa mutanen mu suna cikin wannan magana. Yallaɓai mu da ba mu izinin aiwatar da hakan ba. Shakka babu ba a baku ba Roy. Kuma ko da wasa kada ku sake ku manta da haka. Ƙwarai yallaɓai. Yallaɓai. Mutumin da ka kashe a Siriya baya cikin jadawalin madaniyar. Yallaɓai na riga na gaya maka. Al'amura ne suka kwace. Bana da wani zaɓi ne. Wannan shashashan kuskure ne. Yanzu sun riga sun san komai a kanka. Kafin abubuwa su kara taɓarɓarewa gwara ka dawo. Yallaɓai ya bai samu ya tura ɗaukar ba. Sunana kawai suka ji ai. Duk da haka za mu iya. Komai ya kare Daniel. Kafafen yaɗa labarai sai magana suke. Gwamnati kanta ta fara zargi. Za mu iya samun kanmu a babbar matsala. Amma yallaɓai. Wannan aiki ya zo ƙarshe. Ka kama hanya ka dawo yanzu nan. Yanzu shikenan manya-manyan 'yan ta'adda da suke Pakistan waɗanda suka kai farmakin Mumbai ba za su taɓa fuskantar shari'a ba? Duk wahalar da kai a baya za ta zama a banza. Zai zama ba komai ba. In dai har za ka gudu don kawai ka kyallar ido ka ga bala'i. To tun farko me yasa ka yadda? Ba guduwa ne ba Nawaz. Ba guduwa ne ba. Akwai wani yaron soja a runduna. Dilawar Singh. Kowace safiya sai ya sara mu cikin azama. Cike da girmamawa. Cike da shauki. Kin san me yasa na amshi wannan aikin? Saboda ina so in sake ganin wannan martabawar a idon Dilawar Singh. Ina so ya sake sara min da wannan azamar, da wannan shaukin. Me ya faru? A shiyar Doda, muna kokarin ceton madakatar mu ta cikin kankara. A tsakankanin barin wuta na tsawon sa'o'i 72. Na'urar sadarwa! Na'urar sadarwa ba ta yi yallaɓai! Alfa! Yallaɓai! Alfa na bisa ɗaya biyu! Idan ba mu samu ƙarin mutane nan kusa ba za mu iya ci gaba da rike su ba. Sa'o'i 4 ne kawai tsakaninmu da su. Ka haɗo min kan sojoji guda biyu. Yallaɓai! Ni zan je yallaɓai. Da cikinsu ba wanda yake yanayin da zai iya ko tafiya. Tsawon kwana 3 kenan babu wanda ya bacci, sannan ba wanda ya ci abinci. Saboda haka na bar mutane na a mafaka, na yanke shawarar barin je ni kadai. A lokacin da suka same ni, na yi nesa da mafakarmu. Kuma duka mutane na da suke mafakar, babu wanda ya rai. Sanadiyar haka aka kore ni daga soja, saboda na bar madakatata da kuma mutanen da suke ƙarƙashina. Daniel, zan iya shigar da mu Pakistan. Mu kika ce?
Mu. Bismillah madam. Yawa ta can za ka yi. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Kalla na'urar ɗaukan hoto? Arish ne da zako? Eh. Me makasudin ziyarar ka? Ina aiki ne da Medicine International. Mun ji daɗin dawowar ke zuwa Medicine International Nawaz. Na gode sosai. Wannan shine Arif Mirza daga South Africa. Ya yi aikin kungiyar sa kai sosai a Namibia. Dala zan iya ganin katin shaidar ka. Zuwa yaushe za ki kasance a nan? Tsawon kwana 10. Na gode. Na gode. Na ce ba? Sanan za ka bi. Firoz, Yalla bai. ya aka ka ɓata lokaci haka wajen tattara bayani akan mutum ɗaya. Bayanai kaɗan ne suke akwai akan Daniel kan yalla bai. Sati biyu fa kenan amma kuma har yanzu. Yalla bai. Tabbas da gaske ne an kai shi kotun soja. Bayanan ko a yanar gizo-gizo akwai su. Bayan wannan kuma mun san cewa baban shi tsohon kanal ne na soja. Iyayensa suna zaune su kaɗai a can da Bulali. Ɗakin ku na 304 ne ya laɓe da fatan za ku ji daɗin zama. Mun gode. Kira ofishin jakadancin Amerika. Ina son kundi duk wani wanda ya zauna a magarkama. A magarkamar da aka ajiye Hedley. Sannan ka sa ɗaya daga cikin mutanenmu ya kai wa iyayen Daniel Khan ziyara. Sai da na fito na ce masa a'a. Ƙwarai yan laɓai. Amma duk da haka sai da ya kama hanya ya je Pakistan. To amma yanzu yallaɓai tun da ya riga da ya je sai mu taimake shi. Yallaɓai abin da ya zo min tunani kenan. Waye Aminu mu a Lahore? Khalid yallaɓai tsawon shekara 3 yana tafiyar da gidan abinci dan taya mu sa ido akan Haris Said. Ka sa bine na ofishin mu na can ya tuntuɓi Daniel. Yawa. Sunana Vishal Singh, jami'in rajistan katin zaɓe. Ina son tabbatar da wasu bayanai ne da suka shafi katin zaɓe. Mutum nawa ne a wannan iyalin? Daga ni sai mijina sai kuma ɗanmu. Zan iya ganin hoton mijinki da kuma na ɗanki. Hoto? Kawai domin in duba ne, kin san cewa al'amuran zaɓe sun gabato, kuma kin san ana samun masu katin shaida ƙarya. Umarni ne daga hukuma, shi yasa muke bincikawa. Daniel Kanfa, zan iya ganin hotonsa? Ba sabo sai dai tsoho. Tsohon ma zai yi. To shikenan. Mun samu hoton sa yalla bai, amma dai ya ce tsoho ne. Kai yaro, ka zo mana. Maza ka kira ofishin jakadancin Amerika. Na yi maka alƙawarin zan biya kowace kwandala. Na rantse da Allah. Kai da kuɗin da kake samu a wata ko 2,000 bai kai ba, ta yaya za ka biya 100,000? Wallahi ina matuƙar son Asiya. Na tabbatar da zarar na aure ta, sa'ata za ta sauya. Bisa al'ada iyayen amarya suke kashe kuɗi da yawa. To amma ita iyayenta talakawa ne, ta yaya za su iya kashe kuɗi su yi biki wa gaba ɗaya unguwa? Kai kuma ga ka amshakin attajiri ba? Kenan ba za ka taimake ni ba? An kiɗin. Kai, ina kuma za ka je? Waye zai shirya maka waɗannan? Ka sa wancan bukikin ya maka mana kullum ba abin da yake sai dai zo na ta samba da abinci. Me kake bukata malam? Shayi kofi ɗaya samosa 2. Kai sauri kai. Bayan haka, mutane ba abin da suke yi face yaban gullisuwar da kake yi. Ƙwarai. Amma da daddare ne ake samu. Yankin Muhalla Johar a Lahore. Babban shugaban Lashkar Itaiba. Haris Said ko ina aka tashi lissafin yan ta'adda sai an sa sunansa amma yana yawon sa ba fargaba bare tsoro. Ya kasance dakarun Lashkar da ke bashi kariya rike da bindigogin Kalashnikov. Hatta yan sanda ma da ISI. Gwamnatin Amerika ta sa dala miliyan 10 akan za ta ba duk wanda ya kashe shi. Duk da cewar kowa ya san da yake. Gashi ma har yana kan Twitter. Umavi fa. Da gaske na magarkamar Rawalpindi? Ai yalla bai sai dai in ce yana babban masaukin baki.
yana kula a can din fa ya samu karuwar yaya biyu domin a haka gwamnatin Pakistan so take ta nuna America cewa wai da gaske take wajen ganin cewa an murkushe Lashkar shine wai a haka an kama shi an kulle shi kenan. Kai ka matsa da keken ka mana. Nan da kwana 5 Haris Sa'id yana so ya aiwatar da wani babban taro ne. Daniel, ko da ma mun yi dace mun samu nasarar kundume daya, ba zai yiwu mu samu nasarar sheke dayan ba. 'Yan sanda da sojoji gaba ɗaya ba zama za su yi neman mu. Sai dai in kasar India burinta daga cewar ta lalata wa gaba ɗaya Pakistan duk wani zaman lafiyarta da sukunin da take da shi. Waɗanda makarkashiyar sun rage wa Pakistan ƙarfi. A yau kuma waɗannan mutane da suke zaune a can Delhi cewa suke yi wai an sa farashi a kaina za a ba duk wanda ya shege ni. Jihadi ba wai akan kashewa ne ko kashe wance ba ne ko kuma kashe duk wani kafiri. Duk wanda ya ce zai dauki makami ya nuna mana ko kuma yi kokarin taba yancin mu ko kuma yi kokarin cutar mana da kasar mu. To jama'a ya rage nan su sai mun ga bayan ita iskar ta'addanci wacce ta kasance take ruruwa. Ya kamata su san cewa hakuri bai da iyaka da cewa sun fi kowa ba za mu taba yadda wata kasa ta zo ta gaya mana da zamu gudanar da kasar mu ba. 100 ne fa kawai dan uwa. Na rantsa idan ka bani ba zan ƙara tambayar komi ba. Akan me zan ara maka 100? Aure fa abu ne na lokaci ɗaya dan uwa. Yan uwa abokan arziki al'umma duk kowa fa zai hallara akan wannan 100 ba wani kuɗi mai yawa bane. Abinciccika, ababen sha, gyara waje, tebura, kujeru, hotuna, kayan sauti duk fa anan kuɗaɗen za su tafi saboda Allah. Na rantsa da Allah. Yaushe za ka yi auren? Yana bani kuɗin zan je in yi auren. Mamata ma har ta zo daga ƙauye duk a galabaice. Ta kago gaba ɗaya kawai burinta ta ga ana zagayen ango da ni. Kawai ta ga auren ɗanta shine burinta. Na rantse da Allah. Duk rantsuwar da za ka yi kai ka gama. Sisi na ba zan baka ba. Wannan mutumin da kake gani ko gara 'yan ta'addan nan ma a kansa domin a sansanin horar da mayakansu ma sun sha ɗauka na aiki. Su biya ni 3,000 ga bindiga har da takalman soja suka ban. Ai da kana tare da su har yanzu da sun ba da ranka. To sai aka yaya da sun ba da ran nawa da ina aljanna ya fiye min wannan shagon naka. To tunda sauri kake ka je aljanna barin tura ka. Umvi ya kasance yana da wata tsohuwar matsalar lafiya. Kowane sati sai likita ya zo daga Lahore ya mishi allura a magarkama. Yaushe likitan zai ƙara ziyartarsa? Kowace juma'a yake zuwa. Kaga kenan 14 ga wata shine zuwan shi na gaba. Zai zama ana gobe wannan taron kenan. Likitan yana da saukin kan da zamu iya tunkararsa? Kada ma kai tunanin haka. Tsawon shekara 20 suna tare. Likitan mai mubaya ne ga